na ce yaushe za ka yi aure, dan jami'a ne ya wani gyara nan, tambayar sa na ce yaushe za ka yi aure, sai gyara nan, kar makalla sai an gama karatu. Ya ce sai an yi me? Ya ce sai an gama karatu. Can an gama karatu me ake yi? Ya ce NYSC. Na ce shekara nawa ake NYSC din? Ya ce a shekara ɗaya ne kacal. Nawa ake baiwa allowance? Ya ce ko 32 ne ko 33. Na ce an haɗa na shekara nawa kenan? Ya calculator ya ce wajen 400 da ɗan wani abu. Na ce to 400 da wani abu zai ma aure in ma baka karka ko kobo ba? Sai ya shiru. Ko baka kashe komai ba, wannan kuɗin allowance na NYSC 400 shine zai ma aure? Ya kama ma gida, ya maka aure, ya maka komai da komai, kuma ka riƙe matar da shi. Sai ce to sai an gama NYSC din kenan. Na ce gama sai ce sai an samu aiki. Na ce me kake kaddara mai digirin farko in ya samu aiki na nawa yake fara samu? Level nawa ake ba mai digiri zai fara aiki? 8 nawa kenan, kamar nawa kudin? Ya kai 100,000? To mu kaddara 50. In ya fara da 50 sai ya yi shekara zai tara nawa? In bai ci koyo ba nawa zai tara a shekara? 600,000. In ya shekara 2 nawa ya tara? 1,200,000. In bai ci komai ba, in ya shekara 3 nawa ya hada? 1,108,000. To 1,108,000 shine zai masa aure na shekara 3? 1,108,000 za ta kama ma gida, ta yi maka fenti, ko kuma ta gina maka gida, ko ta yi maka lefe, ta maka sadaki, ta yi maka kayan aure, ta yi maka kaza. Baka ci komai ba fa kenan a ciki. Sai ce okay, to ina ga sai bayan an gama karatu da shekara 5 kenan. Na ce wato shekara 5, kayi 4 a university, kayi 1 a NYSC 5, kuma yanzu ka zo ka kwankwashi rayuwa 5, kayi digirin kuma rayuwa shekara 5 da NYSC shekara. Na ce ka hada da sana'a. Yasa ga duk abokanka da suke kasuwa duk sun yi aure, sun haihu, suna da gidajen kansu. Kai kana lissafa sai ka gama aiki, ka yi karatu. Ka hada karatun da aiki ba ana yin sa ne don ai kuɗi ba, a karmaka. Shi sadaukarwa ne da ba ƙasa hidima. Amma kuɗi kake so, shiga kasuwa, nan ne zaka sai abin miliyan 1, Allah ya kawo mai sai siya miliyan 100 ma. Akwai wanda ya sai abin miliyan 2, wani ya zo kuma ya siya miliyan 10. Ya je ya sai na 5, kuma wani ya zo ya siya miliyan 20. Ya sai na 20, kuma wani ya zo ya siya miliyan 100.